Aha, ga nan yasu anan. What? Kai. Yanzu hatta almajirai ka sata. Lalacewa ta kai lalacewa. To. Assalamu alaikum. Haja. Sanaja. Haja. Wallahi a taimaka mana da wani abu wallahi ni dai wata na biyu ko gari ban ci ba. Wallahi ke ga ciki na ga kogi ma. Baki wannan rami ba ban kare ba Allah ya taimaka mana. Aje magi ya canye, aje gishiri ya canye, aje kuɗi su canye. Wallahi ko ni ko su yau. Billahi allazi la ilaha illa huwa yau sai na to ya daidai. Zan kawo ƙarshen ku yau. Wallahi ko ni ko ku su yau. Ko ni ko ku. A ce baka da iko ka aje abu. Na mai shagon gaji Ko ni ko ku wallahi. Cokali. Assalamu alaikum. Allah ma nike son ka bani. Ina na haka yaka. Wallahi kusa na son ka dame ni gaba ɗaya. Har kuɗi suka ci yanzu ha. Kusu da cin kuɗi. Ina na turgin ga wallahi. Magani na samu su dan cara na samu su. Ah, lahi Allah ka. Ah, magi ne zaka bani. Ka san harkar gaci wani ba a wasa yau. Abincin ga yanzu mun canye shi kaga sai mu tashi mu bar mu ware ku. Ba mu cikin iska almajirai ba wala duk mun ka taimaka. To mu dai dan jahi. Dole mun ga wanda aje sai mun ga wanda aje. Cokali. Kusa ne ma fa. Wallahi suna nan. Wallahi suka ci ba. Kuɗi. Ah, wa yanzu nika shi ka aje abincin da kace ka Ka samu. dauki abincin ga. Wai suna nuna hannun sun kabe ba su ma bari ni kai cikin shago. Wai kusa na ran tsaba ga banna suka zo da suka ci Suna abincin. hannun sun ka to sun ka ce mai abincin ga. Ah, to an yi sa'a tun da an sa maganin su. Wallahi An sa. sa.